Sarauniya TV, tashar al'umma. Waƙar bakan da miya ce, waƙar bakan da miya ce. Waƙar bakan da miya ce, wasu na faɗin na zauce, makiya garin suna ce, burin sirina ya ɓace. Baiwa kake yin zance, ɗasdare ka ni dai ce, baiwa guda ɗaiɗai ce, ya Allah ka samu madace, wanda baya so na yi zance, gurin rabu ni falala ce, shi ne ya sani nazarce. Na sha tabara na sha yasin, makiya ku gyara shirin ku, dan a yanzu ba na shakku. Masoya garin su ne mini addu'a dan nagarta shirin ku, masu yin zance na bayan ido na ina iya jin ku. Allahu ya san komai banda kyamar ɗaya a cikin ku, wanda ke ta yi manzan ba batun wai a ce na kula shi, na zarce mai gulmata ilawai na gode. Allah ya Allah, Allah ya Allah, ka tsare na gun masu keta, kare ni sharrin magauta, in tsallake in yi rata, wanda ke nufi na rage ta. Na zaman na dutsen fashin tamanan gani bari na, ba ni son ganin masu tsangwama kun ji duk nufina. Allah ina roƙo ka tsare ni sharrin magauta na, masu son ganin bayana Allah ka ji roƙona. Ya Allah, ya Allah. Jinjina ta ban girma a gare ku dukkan masoyana, masu son ganin na yau nasara a dukkan bukatuna, ke mai nufi na dan shari a kin jirance na. Na gode. Na gode Allah sarki na yau gashi na girma, mai sanya samu gun Allah ne za ya yi nema. Waka sana'a ta ce wannan ba ne gulma, ina godiya ta a gare ki dai kin ji ummina, kin ban kulawa mai kyawu da ni duka kannena. Ina godiya ta a gare ka Allah makalina.